Assalamu alaikum. Barka da zuwa channel na sirrin intanet. Insha Allah a bidiyon mu na yau zan nuna mana yadda ake ɗauko apps ɗin da ake cewa sai ka biya, to ga yanda za ka ɗauko su free na. Da farko in ka shiga, misali muka shiga Play Store, sai ka shiga wajen apps ɗin da sai ka biya, wanda siyan su za ka yi. Ga su nan da yawa nan wajen, wannan duk siyan su za ka yi. To a wannan bidiyon Allah yadda zan nuna mana yadda za ka ɗauko apps ɗin nan free. Da farko in ka ga sunan app, misali ka ga sunan app ka ɗauki sunan app, misali wannan 3,000 kusan 4,000 wannan ibis paint ɗin. In ka ga sunan app ɗin ka rage logo ɗin shi, to za ka iya ka je browser ɗinka sai ka yi searching na APK Pure. In ka yi searching na APK Pure, to gashi na wannan mai ɗan hoton A ɗin nan, sai ka taɓa shi. To idan ka shiga ga nan search ba a saman nan wajen ɗan search ɗin nan, sai ka taɓa search ɗin. In ka taɓa search sai ka rubuta sunan wannan app ɗin nan, ibis paint misali. To gashi nan ya zo shi, kawai za ku taɓa kan abun nan zai nuna ma gashi, kawai ka yi downloading, no need ka siya, gashi nan free. In kuma akwai wani app ne ma, misali ka ga wani app kana so ka ɗauko shi wanda shi ma sai an siya, idan ka dawo nan za ka iya ka sake duba wani app wanda kake so ka ɗauko. Bari mu duba wani mai tsada, mu duba shi a can, za ka same shi free, no need ka biya. Misali wannan app ɗin Yanda ɗin nan, sai ka shiga cikin ka kuma website ɗinka sai ka yi searching sunan app ɗin Wanda Wix. To kana searching, ina ganin wannan kamar shi ne. Ok, shi ne gashi nan, ga nan logo ɗin nan. In kana taɓa shi zai downloading free, no need ka biya. To duk app ɗin da ka gani a Play Store wanda aka ce ma sai ka biya, ka zo wannan website na APK Pure ɗin, zai taimaka ma, no need ka biya. Kowane kalan app kake nema, in kana buƙatar su wani GB WhatsApp ne ko wani GB duk wani app ɗin da kake nema, irin wani crooked app, wani wanda ba a samun shi a Play Store, kamar su wani akwai apps ɗin da ana samun su a Play Store amma ba sa yin abin da ake buƙata, irin su Tamox, ba full version ake samu ba. A nan wajen to za ka samu complete version. Wannan website ɗin in kana neman app, misali kana son wannan application ɗin, to kana son previous version, zai iya kawo maka wanda aka haɗa shi na farko. Za ka iya ka shiga details na cikin app ɗin, za su nuna maka inda za ka yi downloading previous version. Ga wannan wanda suka haɗa 2022, ga nan na 2020. Nama in ka tafi all versions ɗin nan, za ka ga wanda suka fara haɗawa ma, sai wanda ka zaɓa kake so ka ɗauko. Gashi nan wannan tun na 2019 ne ma, 215 kilobyte. Gaba ɗaya versions ɗin ga su nan. So wannan website ɗin gaskiya yana da kyau sosai, APK Pure ɗin nan yana abubuwa da dama gaskiya.